a zaman da ya gabata mun dan fara magana akan khawarij, kuma mun faɗi yadda suka yi wa sayyidina ali radiyallahu anhu khuruji, ma'ana suka mai tawaye. Ina magana tawayen khawarij ya sha bamban da wanda muka yi magana akan da muka sani kan fi'atul baghi haka da sauransu. Wannan tawaye ne na daban wanda za mu zo mu ga irin yadda yake, domin tawaye ne da yake da alaka da hadda mu'taqad, aqida ce ma tawayen gaba ɗayanta. Subhanallah. Ba wai tawaye bane na an samu rashin fahimta a wani abu har ya kai ga aka yi tawaye aka kuma samu rikici. A'a, wannan asalin aqida ta shine tawaye din. Saboda haka da sayyidina ali radiyallahu anhu ya amince da cewa za a yi sulhu ta wancan zaman mun faɗi yadda ash'ath ibn qais radiyallahu an ya dinga kewayawa gungu na mutane yana karanta musu abubuwan da aka amince aka yi na tsarin yadda za a zauna a tattauna haka a kawo ƙarshen wannan matsalar, wanda a lokacin wasu cikin rundunar sayyidina ali radiyallahu anhu mutanen iraki kenan haka suka nuna ba su amince ba, suka dinga la hukma illa lillah, gaskiya ne, na hukunci da Allah ne. To sun ci gaba da wannan abin da suke yi na nuna tawaye don har ta kai sayyidina ali radiyallahu anhu yana masallaci sai dai kawai su tsare murya la hukma illa lillah, la hukma illa lillah, wanda sayyidina ali radiyallahu anhu yake cewa wannan kalma ce ta gaskiya haka, amma ku ba gaskiya kuke so ba, amma kalimatu haqqin urida biha batil, kalma ce ta gaskiya da aka nufi ƙarya da ita haka.